ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kodayaushe da zarar mun dora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa, barka da sake ƙara saduwa da ku a wannan channel namu mai albarka na Hausa Program TV. Ga sababbi muna roƙon ku da ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku shirye-shirye insha Allahu da za su fa'idantar da al'umma. Insha Allahu muna roƙon da ku taimaka ku ci gaba da yada irin wayannan sakonni da sharing da liking domin akwai shirye-shirye insha Allah da muka muku tanade wanda za su zo cikin video ma ba audio ba insha Allah suna nan gaba. Insha Allah yau za mu nuna muku yanda za ku yi forwarding call, ma'ana za ka datsi kira kenan ko kuma wani abu makamancin haka. Ana yin wannan abu ne kamar misali in kana da layuka da yawa, misali kana da layi 4 ko kuma wani maganta ka kuma waye kaɗai ce, to wannan kiran layin zaka iya tattare su ka bai da shi main sim ɗinka guda ɗaya. Duk kiran da aka musu wannan ko da layin ku yana kashi a ajiye, to za su zo kan layin ka da yake kan wayarka. Ko kuma misali kana da ya zaka iya sa mata misali ka rinka bibiyar suwa suke mu'amala da ita ko kuma wani maka mace haka, ko budurwa to ita ma zaka iya sawa budurwarka misali ka ji suwa suke da ita. Sannan kuma ko da wayar a kashe take, in an kira kiran zai shigo cikin wayarka, sannan in an kira kiran zai faɗo cikin wayarka. Ko da ita ba ta yi fikin ba, kai zaka iya daga kiran, ko da ko ita ta daga zaka iya daga kai ma kiran ka ji me suke tattaunawa. A hanyar da ake bi wajen yin wannan abu hanya ce guda biyu, amma za mu bi hanya mafi sauki da za ku yi wannan abun. Ita ce simple ta hanyar danna numbers ne, numbers za ku bi wannan abun ba tare da na bata muku lokaci ba. Za ku shiga dialing ne na wajen wayar ku kamar yadda kuke gani. Abinda za ka danna da farko ko za ka danna star 21 sai ka sa star, sai ka sa number da kake so. In za ka yi za ka anshi number misali kamar wanda kake so ka sa ne, sai ka anshi waisa sai kai misali gashi kamar yadda kuke gani, sai ka sa bara in sa number kamar yadda kuke gani gashi na sa, sai na ƙara sa star, sai na sa 11, sai na sa hash, sai ka yi dialing, sai ka zaɓi layin da kake so. Kamar yadda kuke gani gashi registration was successful. Sannan za ku ga wata ɗan alamar kira ya fito daga nan sama inda na ɗan aro inda na nuna muku gashi alamar yayi kenan yawwa. Sannan kuma hanya ta yadda za ka yi ka cire shine za ka danna hash guda biyu, sai ka danna 21, sai ka danna hash, sai ka yi dialing. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya fita. Ya za a yi kuma ka gane cewar an sa maka? Ina fatan ka gane. To shi ma ba wani abu ne mai wahala. Za ka danna star hash 21 hash, sai ka yi dialing. Kamar yadda kuke gani babu wani komai a kai, ba a sawa wannan layin wani forwarding call ba da sauransu. Ga na nuna muku yadda za ka yi ka sa, da yadda za ka yi ka cire, da yadda kuma za ka gane an sa ma ko ba a sa makan ba. To wannan shine insha Allah. Ku ci gaba da bibiyar channel namu, za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da dama da za su amfanar da al'umma baki daya. Insha Allah ku ci gaba da tsimayen mu, nan da dan wani lokaci kadai insha Allah shirye-shirye da dama za su ci gaba da zuwar muku. Kada dai ka sha'afa, ka daure ka danna mana subscribing da alamar kararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode.